Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau mun zo muku da bidiyo ne, wato yadda za ka cire background na bidiyo da InShot ba tare da ka yi amfani da KineMaster ba. Sauƙi ya ƙara samuwa, an gano wasu abubuwa da yawa. Da farko dai za mu nema InShot ɗinmu, za mu shiga kamar haka. Za ka danna create new video. Bayan ka shiga KineMaster kamar haka, idan ya kawo ka daidai nan wajen, za ka ɗauka abin da kake so ya zama a background ɗin bidiyon naka wanda za ka haɗa. Wato kun san dai dole da green screen, amma in dai ka tabbata bayan bidiyon ka gaba ɗaya green ne ko kuma wani kala ne daban wanda ya shafi kala ɗaya, shi ne za ka yi wannan da shi. Kamar haka, mu bari mu zaɓa background wanda za mu yi amfani da shi. Sai mu ɗauka na wanda bidiyon da za mu ɗaura a kai. Yawwa ga wani hoto can, bari mu yi amfani da shi. Yawwa kun ga kamar haka mun ɗauko hoton mu wanda muke so mu yi amfani da shi. Yawwa bari mu ɗan mai editing ya ɗan ƙara kyau, ya bada ma'ana. Yawwa kuna gani ai. Yawwa bayan duk ka yi wannan, sai ka duba daga saman can, za ka ga inda aka rubuta PIP gashi nan mai ɗan ɗigon nan a ciki, PIP sai ka shige shi. Bayan ka shiga, za ka shiga ne ka ɗauko green screen bidiyon ka wanda za ka ɗaura a kai akan background ɗinka. Gashi nan mun ɗauko green screen video. Bari ku ga yadda ake ɗaura shi. Ka ɗauko shi za ka je sai ka ɗan yi cropping nashi. Idan ka yi cropping ɗin shi, ka ɗan yayyanke inda kake so ka yanke kamar haka. Ga mu mun ɗan rage gefe-gefen. Yawwa sai ka saita shi yadda kake so ka saita. Za ka ga an rubuta chroma, nan za ka shiga. Yawwa bayan ka shiga chroma, daidai green ɗin nan za ka sa wannan abin, za ka ɗan kai shi gefe ya ɗan hau kan green ɗin kamar haka. Bari ku gani. Yawwa gani to yana hawa kan green ɗin zai cire background ɗin gaba ɗaya. Kun ga background ɗin ya fita. Sai ka zo ta ɗan nan ƙasa wurin wa'innan layin guda biyu gasu nan, sai ka ɗan saita su straight da shadow kaɗan. Kun gani yanzu komai ya fita, ya zama daidai. Yanzu ba wani yanda ka san dama gurin haka yake, haka wajen ya zama. Kun gani, bari mu yi playing mu gani. Kun ga bidiyon mu, kun ga abin da muka ɗaura a wajen, kun ga yanda ya zama. Bari mu ƙara mai tsayi kaɗan ya ɗan yi yawa, tunda background ɗin namu dama hoto ne ba wani abu ba. Yawwa kuna gani, kun ga yanda yake yi. To dama bidiyon mu kenan da muka ɗauko, muka ce za mu ɗaura shi don ku gani. Amma za ka iya yin wani abu, za ka iya ƙara wani bidiyo a kai. Bari mu ƙara ɗauko wani green screen ku gani. Yawwa bari mu yi adding. Bari mu ɗan yanke nan gurin, na ga ya ɗan yi fari-fari haka ta ɗan ƙasa-ƙasan layon ɗin. Yawwa bari mu ɗan yi cropping ɗin shi. Yawwa yawwa bari mu ɗan rage shi. Kai ma in ka zo yin naka sai ka natsu ka saita shi da kyau yanda zai fita ma yanda kake so. Ya ma fi na KineMaster sauƙi. Na KineMaster akwai wahala sosai gaskiya. Bari mu yi playing mu gani. Bari mu ɗan ƙara cropping ɗin shi. Na ga akwai ɗan sauran waje wanda ba wannan ba. Yawwa bari mu yi playing ɗin shi kaɗan mu gani, sai mu yi adding wani bidiyo a kai. In ka zo yin naka kai ma sai ka natsu ka yi shi da kyau sosai, tunda wannan bai kai na KineMaster wahala ba. Cikin sauƙi za ka yi shi simple. Ka gani mun yi playing bidiyon mu, gashi nan komai normal. Duk wani abin da muke so ya fita. Yanzu shi mun riga mun wuce da wannan wajen, mun riga mun gama wannan. Idan wannan ne farkon ziyartar ka channel ɗin mu, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu akan kari da zarar mun ɗaura. Yanzu bari mu yi adding wani bidiyo a kai akan wancan. Bari dai in za ka yi adding, za ka ƙara danna gurin ne PIP. Gashi can sai ka danna gun plus ɗin can, sai ka ɗauko bidiyon da za ka ɗauko ka sa. Gashi nan mu yanzu mun ƙara ɗauko wani green screen ɗin mu za mu sa. Yawwa bari mu matso da shi tun daga farko ne. Mun ɗauko wani love ne za mu ɗaura shi a gefe. Bari mu gani.
yawwa bari mu ɗan yi playing ɗin shi ku gani, kun ga yanda abun yake fita, kun ga yanda yake tafiya. To bari ku ga inda za mu ɗaura shi don dai ka kalla kai ma ka samu ka iya. Shi ne dama yanda in ka zo yin shi kai ma ɗin za ka natsu ka saita shi da kyau. Ko bidiyon ka ne na kanka za ka iya yin shi green screen ne ka zo ka cire shi a nan wajen ba tare da ka sha wahala ba ko ka ɓata wani lokaci. Inda na ga kamar na KineMaster yana wahalar da mutane. Yawwa ga shi mun ɗaura shi, bari mu yi playing mu gani, mu ga me zai bamu. Idan kun lura ai ga shi nan ta